tell iya shege da iskanci muna da shakan ko yau cikin dawan da muke tafiya dawan ga kada wanda bai kai ya kawo ko ina ba wanda ma ke bai kai ya kawo ko ina ba amma kai sai saboda ana bashi fans eh saboda yana da wanda ke bashi fans kai sai sai ce wo ina neman ka da debate eh ina neman ka da debate wannan ka aje mai larabci last time in farka baina fa'il wa maf'ulin bihi eh muna da shaka la yastati an yufarrika baina fa'il wa maf'ulin bihi kai sadaka man qala laula al mansubat wal maftuhat la qala li himaru ana alimun eh ba don su mansu maftuhat da mansu da majrur da da mudaf mudaf ilayhi kaza da kaza ba wallahi da mun tashi rana guda jaki cikin garin gece shi kuma malami ne a bar shi dawa eh cika abin da muka kenan she kai mamaki kaga wani fatawa kana ta waye she ce su wani suka wannan fatawa irin su wani kuma kuna kata in ba don ba don ba wani kuma kaji yana rike da mic ko shi mai na fatawa har shi kuma yana ina kokari comparison wanda sakani da Allah na ransa da girman ubangijin Allah ina fadi maganan ga bariya nake yin ba kuma ba fariya nake yin ba wanda wallahi tallahi billahi allazi annahu la ilaha illa huwa almajiran da ke zamne gaba nan sun yi su karatar da mishi billahi allazi la ilaha illa huwa almajiran da muka karatar da su yau da daman su suke jami'atul islamiyya da daman suna qasim da daman su an yi takharruj an zo gida sai su karatar da mishi amma ya zama yirika mike yana babato ina kuwa kuwa eh ina kuwa kuwa ina babato cikin babaton shi sai ka zo ya ji kaddamtul madina eh falamma qaddamtul madina falamma qadimtul madina qadimtu qaddamtu aka ce to irin su da makamancin su wa bar su suftu su yi dawa ilimi ne ba ta da protection Allah jikan albani zaria yace ilimi ne ba ta da protection a Africa ka isa ka je mamlakatul arabiyyah saudiya masallaci tana zamni kai sai kawai ka zo ka sai ka fara dawa hal yumkin hadha kaisa wanda ba ke rike da doctora doctor degree fa muhadirun fi jami'atul islamiyya ko jami'a ummul qura au qasima au kaza amma bai da wannan license kai sai ya zama cikin masallaci ya fara dawa bai isa ba bai isa ba eh bai isa ba shi an yi bincike amma cikin Afrika ke kowane yi fada bin da ya ganda ma ta ka ku yi karatu saboda ku yi ku tantance eh wala yakunu la alimu ana alimun hatta yudarrisa at-tullab fa yaqulu at-talabati min ba'dihi hadha alimun faman ashara ila nafsihi ana alimun fa huwa jahilun eh in ka isa zo ka karbi pen shiga form 1 research in ka isa zo ka karbi pen shiga shuba shubatul ula wa thaniya wadanda ke wannan babatun nan duka ba shi pen ya shiga research nan shuba awwal ko thaniya yi karatu da larabci 1 hour bai isa ba eh bai isa ba su kuke ji suna ce wallahi ai ba ilimi ne larabci bu ai larabci ba karya kake yin munafikin Allah karya kake yin domin la yufassiru alqur'ani illa man kana lahu ilmun nahw wal lugha ilmun nahw wal mantiq was sarf wa hadith wa kana need ka kubshi wasu ilmi dewa ka san ilmi asbabun nuzul tanka dewa hadisai kaifa ya da kai duba ilmi dewa sannan kai ka zo amma ka ga wani yana zaune kawai ya je kamar bakin shi mata kamar uku na zaune ga shi mata uku ya zama shekul islam yana fatawa da ya magana shi ce a tafsir ba wani bane kowa yayi tafsirin qur'ani Allah ka tarshe mu Allah kiyaye mallan karanta muna karshen magana she ce mi wa yamdu aduhum wa yuharriduhum alayhi